Your eyes are not deceiving you, and your mind is not playing tricks on you. Talakan nan da ka sani jiya shike tsaya a gaban kai yau a matsayin mai kudi. Suna na Saifin Islam. Ina kiran ku zama masu taurin rai, juriya. Making money isn't hard in itself. What's hard is to earn it doing something worth devoting one's life to. Kan duniya da abin cikin ta, ba zan sadaukar da lafiyar ta. Wace hujja nake da ita da zan daina sallah bayan Allah cewa ya kai mu wa halicci mutum da tamba sai dan sabuta masa. Dan ka daina sallah sai me? Da Allah na dogara. Ibnatu Zah Media Concept storms in with an emotional tearjerker. Da Allah na dogara. Ya kamata ka kiyaye. Keep your stinking mouth shut. Saboda zumu Allah bai wa hukunci. We run the affairs of the government. We are the movers and shakers of this world. He's hard-working, God-fearing, decent, unto circumstance and condition. Pays an unexpected visit. The Allah Nadogara. Desire leads him to depression, difficulty, and distress. The Allah Nadogara. Money is a great servant, but a bad master. Money does not buy you happiness, but lack of money certainly buys you misery. Money can't buy happiness if you shop in the wrong places. The Allah Nadogara. Na iya samun abin da ya fi miliyan goma a cikin sakon goma. Duk lokacin da za a yi sallar asubahi kuɗi ne suke shigo mu bila adadi. A lokacin ne wanda za a yi sallah a lokacin ake samun kuɗi? Tama! Watch how the events unfold in this emotional tearjerker. The Allah Nadogara. Ya samu dukiya ba bisa kan ka'ida. Shin babu ashara? Babu fitsararru? The Allah Nadogara. Executive Producer Ibrahim L. Ibrahim. Associate Producer Salahuddin Ibrahim. Producer Hamza Tallamai Fata. Assistant Director Mukhtar Afakanda. Official Trailer Adam Mustafa Garba. Story written for the screen. Concept and directions Ibn Muhammad Bello. General BMB. The Allah Nadogara. Ci irin masifa ce haka gashi ba shi da lafiya motocinsa da ake neman mashi kuɗi da su babu su anya ku ba sa hannu a cikin wannan al'amarin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da Allah Nadogara hidden your screen soonest.